hawan jini ne na kiya a shiga zuciya ta ya zauna. Soyayya gaban jini na ya shiga zuciya ta ya zauna. Hayya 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 hayya. na zo da sallama amsa a san kiri na cin gasa ta baki zana ɗaukan sa zuciya ta nisa na baki kauna ki kula da ni cuta arena ki ce magani taho kawai ki ji abin da ke so soyayya. Tunda akwai ka waza na ɗauka ni a kanka zan jure duka in rasa kowa inda akwai ka ni bani jiya inda muryar ka ji kima biki al'umma suke nuna maka ƙauna ka da ɗau himma ba mai tumma ni sai da kai mai sona. Hayya kamar da wasu sun kiya kama ni ya sani jinya ki dan zo ki duba ni duk masoyanki yanzu ce musu sai ni sanadi